Barka da warhaka. Farko za mu koyi darussanmu ne da suka shafi Excel domin koyon data science. Now, Excel wani software ne ko application depending on me kake son ka kira shi, da ake amfani da shi wajen tattara bayanai waje ɗaya waɗanda suke da format. Abun nufi suna da wani tsari da ake recording nasu. To wannan yake ba da dama wajen yin analysis da zai baka ma'ana da za ka iya sharing out as insight. Ga wanda ba su da Excel, hanya mafi sauƙi da za ku bi wajen ganin kun samu Excel shine ku je wajen masu cafe ko masu computer center ko kuma masu gyaran kwamfuta, ku ce musu kuna buƙatan Microsoft package ko kuma ku ce kuna buƙatan Microsoft Excel. Wannan shine kaɗai abin da kuke buƙata domin ku fara course naku na data science. A farko a lokacin da kuka buɗe Excel naku, za ka ga screen makamancin haka. Zai iya yiwuwa screen da kake da shi ba irin wannan ba ne, but akasarin lokaci za ka ga screen mai kama da wannan. To daga ɓangare na, abin da zan yi shine kai tsaye in zo wannan shashin don wajen na creating new notebook. Za ka ga screen irin haka. To akwai shashi da yawa a cikin Excel. Akwai shashin da related to wa'annan tabs ɗin, so a lokacin da ka danna nan za ka ga abu daban sun bayyana. In ka danna nan abubuwa daban za su bayyana. In ka danna nan abubuwa daban za su bayyana. To amma akasarin abubuwan da za ka yi amfani da su suna wannan wajen ne a farkon abin da za mu koya. Then sa'annan in ka danna nan za ka iya dawowa ka danna ka creating new file. Abun nufi ka creating sabon file naka, ko kuma ka buɗe wani existing file, ko kuma in kana son ka saving aikin da kake yi. Shortcut na saving shine Control X, shortcut kuma na buɗe file shine Control O, sa'annan shortcut na creating sabon file shine Control N. So wannan shine abin da za ka gani a lokacin da ka buɗe Excel. So bayan nan akwai abubuwa da yawa da ya kamata ka yi la'akari da su. Akwai wannan wajen da ake rubuta formulas da values. Akwai kuma wannan waje da kake kallo wanda ake kiran shi sheet. Abin da ya shafi sheet, akwai waɗannan da suke nan ABCD waɗanda ake kiran su columns. So in aka ce column A yana nufin wannan, in aka ce column I yana nufin wannan. Akwai kuma abubuwan da ake kiran su rows, wanda su ne suke da 1, 2, 3, 4 har zuwa dai inda ya tsaya. To in aka ce row 1 ana nufin wannan. In kuma aka ce in aka ce row 4 ana nufin wannan. Baya ga nan akwai wani abun da still ake la'akari da shi wanda ake kira cell. Shi kuma cell yanda ake kallon shi shine, in yanzu aka ce cell A3 ana nufin in ka zo wannan A sai ka zo wannan 3. So A yana nufin column, 3 yana nufin row. In aka ce misali C1 ana nufin in ka zo C a nan sai ka zo 1 a nan, inda ya haɗu nan ne cell naka yake. Wani hanya mafi sauƙi na zaɓen wannan cell shine daga nan wajen. In ka lura da nan wajen, a lokacin da na danna nan za ka ga ya sa mun C4. So in misali yanzu ina son C5 ko C8, kawai in na danna C8 a nan na danna enter, ka ga ya zo nan. Ana amfani da wannan akasarin lokaci ne in abin da kake nema ya je lungu ƙwarai, misali kamar nan wajen. Ka ga zai yi wuya a ce ka duba can ka dawo nan, ko ka koma ƙasa ka koma sama. So don samun sauƙin abin da kake buƙata za ka iya amfani da C8 kai tsaye ko abu makamancin haka.